da farko Binimail za ka ɗauko da shi ake video edition shi. Sai ka shiga ciki, sai ka shiga project, sai ka sa suna. Bayan ka sa sunan da kake so, sai ka selecting wajen creating folder. Bayan ka yi creating folder ga sunan da yawa da kake so, sai ka je creating. Ba a sa space, saboda kan ka sa space ba zai yi ba. Sai dai ka bar shi babu space, sai ka creating. Sai ka zo ga alamar test na, sai ka already sai ka pasting ɗin rubutun gaba ɗaya, sai ka dinga cutting ɗin shi yanda zai fi ma sauƙi. Sai ka insert ɗin shi, sai ka je wannan alamar AA ɗin, sai ka canja wanda zai ma, sai ka jawo shi sama, sai ka ajiye shi a wajen da yake. So haka sai ka danna kan wannan ɗin, sai ka ƙara dawa kai pasting ɗin shi, sai ka cire wanda ba ka so, sai ka cutting ɗin shi, sai ka sake insert ɗinsa, sai ka yi sama da shi. Da ka dinga rubuta da ɗaya already daman kana da shi a rubuce. Sai ka sake dawa, sai ka sake pasting ɗinsa, sai ka cire abin da ba ka so, sai ka cutting ɗin shi, sai ka dawo, sai ka saita shi ma yanda zai. So da haka sai ka ƙara dannawa, sai ka dawo, sai ka sake shiga test, sai ka sake sa rubutun, sai ka cire banza bakwai da ba ka so. Bayan ka cire wanda ba ka so, sai ka cutting ɗin shi, sai ka sa insert, sai ka jawo shi, ka saita shi yanda zai saita sosai. Sai ka dawo, sai ka sake shiga wajen test, sai ka zo ka sake pasting ɗinsa, sai ka cire wanda ba ka so. Wanda ba ka so kenan. Sai ka sake sawa, sai ka shiga insert ɗin, sai ka zo, sai ka gyara shi yanda zai ma. Sai ka sake dawowa, sai ka sake shiga test, sai ka sake pasting ɗinsa, sai ka cire wanda ba ka so. Gashi nan. Bayan ka cire wanda ba ka so, sai ka cutting ɗinsa. Bayan ka cutting ɗin shi, sai ka je insert shi ma, sai ka zo ka saita shi daidai. Yauwa. Sai ka sake dawowa, sai ka sake sawa. Yauwa. Sai ka sake cire wanda ba ka so. Gashi nan. Sai ka cutting ɗin shi, sai ka tura. In ka sa bai ma yanda kake so ba, kun ga gashi nan yayi. Wataƙila wani na son shi aka, wataƙila kuma ya ɗan yi mai girma, ya yi mai tsayi. So da haka sai ka sanna wancan alamar rubutun gashi nan. In ka danna wannan alamar rubutun, gashi nan zai dawo ma da shi. Yauwa. Gashi nan zan danna alamar rubutun nan, yauwa zai dawo da shi. Sai ka cire wannan lahadin. Yauwa. Sai ka bar shi, sai ka sa shi wanda za a yi kamar haka. Sai ka sa shi. Yauwa. Sai ka dawo, sai ka rubuta lahadin. Yauwa. Sai ka sa ta ita ma daban. Yauwa. So da haka ka ga wajen ya cika. So what do you do in your free time? Wajen ne za ka je art. So da suna ɗan sa tallan wani lokacin. Wani lokacin ka so ka saurara su ba ka so ka katsa tallan. Da tallan su sai ka samu na hora su ma. Zaka bayan sai ka cancel ɗin tallan, sai ka yi add gashi nan na adding to. Sai ka zo sai ka ƙara sawa, sai ka cire abun. Bayan ka cire, sai ka cutting ɗin shi, sa inside. Sai ka sa gashi nan. Kuna gani? Yauwa. Sai ka zo sai ka sake sawa. Sai ka zo ka sa. Yauwa. Ka zo ka sa. Yauwa. Kuna gani dai? Yauwa. Iso lafiya. Masha Allah. Sai ka zo ka sa. Ka zo ka samu wajen za ka rubuta designing by wane. Shi ma sai ka rubuta shi. Gashi nan. By kai da kai. Tukun ga na sa design by. Sai in zo in sa shi a nan. Sai ka shiga wajen da za ka ƙara mai girma. Sai ƙara mai girma ko wani kala daban. Sai ka shiga nan, sai ka sa animation yanda zai dinga juyawa ko wani abu. Shi ma rubutun za ka iya mai haka in kana so. Amma dai wannan saboda shi design ɗin ya tafi daban. Sai ka shiga wajen ɓangaren ɗauko hannu, sai ka sa. Sai ka shiga ɓangaren ɗauko waƙa ga ta nan music. Sai ka je ka ɗauko waƙar da kake so ga ta nan, sai ka sa ta. Kana sa ta, aka yi selecting, sai ka sa ta. Sai ka dawo ɓangaren ka na ƙarshe, sai ka danna. Gashi nan wajen sha alamar sha ɗin nan, sai ka danna suna da kake so. Kana danna sai ka creating. Yauwa. Ba zai ba inda space. So da haka a dinga kula. Sai babu.